Assalamu alaikum Washington Rahmatullahi Washington Barakatuhu. Asikin wannan bidiyon za mu tattauna wani kyakkyawan hali daga cikin halayen ibadar Rahman Wanda Allah Ya cikin Al-Qur'ani. LSWTACEA cikin Suratul Furqan, ayat 67. Ibadar Rahman suna da daidaito mai kyau a rayuwarsu, sai dai suna cikin daidaito a cikin dukkan abubuwansu. Babu wata lokaci ba su kashe kuɗi fa'ida yada bukata, babu tsari, hakanan ba su karyata bukatunsu ba. Daidaito suna rayuwa cikin daidaito, suna cika bukatunsu ba tare da wusgona da ko rajuwa a rayuwarmu. Ya kamata mu koyi wannan daidaito a cikin kashe kuɗi da kuma dukkan sauran bangarorin rayuwarmu. 2. Mu yi koyi da ibadar Rahman mu nemi daidaito a rayuwarmu. Idan kun ji daɗin bidiyon, ku raba shi da abokanku kuma kada ku manta da danna like. Allah ya bar zumunci.